Fatima za ta cire na a damuwa. Yau wanda sukuni da nutsuwa in babu Fatima ban iya rayuwa. Me yasa wai Fatima za ta yarda ta sana a kuncin rayuwa? Akan ta bana ji bana gani har ana min jiko na bagaruwa. In na sha na zuddo domin ciwon santa yana da karuwa. A kira likitoci sai su duba na har su yi min karuwa. Gashi ciwon santa yana tsananta an rasa me ke faruwa. Gashi bana cin komai da ka gani ka san na shiga damuwa. Ga iyaye na magani yan uwa kaina na taruwa. Duk da halin nan ban damu ba guri na a haɗa ni da yar uwa. Idan na kwanta bacci zo take mini sai in tashi cikin dare. Har abokina na ce mini wai ni kake yi yanzu tsakar dare. Raɗaɗin ƙaunar ta sanya ban gane rana ce ko dare. Ko da ranar ma haka za ka ganni kamar wanda ya yi rashin uwa. In babu Fatima ban iya rayuwa. Ko abinci na ɗauko zan ci in na tuna ta a rai bai ciwa. Sai a kawo min lemu ban gane lemu ne ko ruwa. In mama ta aike ni tunanin ta shi ke sana a dimuwa. Ni da zani gidan yayar mu sai dai kawai in ganna a kasuwa. Arzuka one ton beat. Fatima tana suna ina son ta mun zama tamkar yan uwa. Ba ta so ta ga ɓacin raina domin a ƙauna mun yi shakuwa. Ran da duk ba ta gani ba sai ta kiranta ce wai me ke faruwa. Yau ta tafi ta bar ni ta bar idanuna ta zuba ruwa. Wata shida kenan ta bar ni ta saka mani santa a zuciya. Kullum ambatanta nake yi har ma abokai na mani dariya. Ki sani yau Fatima duk sanki ne sanya ake mini dariya. Dan Allah ki mini agaji ki zo gare ni ki koran damuwa. Na sake soyayya ta zo gare ni ta yi sakiyar dabaruwa. Ta shigo ta jikina ta ratsa jijiya ta jini har da ruwa. Ta hana ni sukuni ta mai da ni kamar wanda baya da nasuwa. Da ana cire su da zan biya a fita shi aka ce bai ci ruwa. In babu Fatima ban iya rayuwa. Ki sani duk rantsi duk ya wallahi na saka sanki a zuciya. Ko ki so ni ko kar ki so ni na yarda na rike sanki da gaskiya. Duk da dai ƙaunar ki ta sanya yanzu jiki na ke da dashin wuya. Ki sani to Fatima in dai akan ki ne ni zan iya garuwa. Allah sarki masoyiya Fatima sanyin idaniya. Kar ki saka ni a damuwa ki zo ki cire ni a